Sarki baba ai zabai sun so rasul sosai sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai ce alaki jani da gai da kai tilande jiyali dan umma na gai da kai wajin ne shehu barama da sheka ya zabo sunna ne ni a gangin kai na hakan ga ai sunna ne shehu mai wudadu yana da sansaba sosai kenan habibu ya gagare hun bayani kenan ai shiru ai kurum lamarin dai sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai dole zan saki zance a nan gurin dai kenan arifi kan lamarin na garu babu ba kenan babu ma jace babu gaskiyar dai kenan kan shi a shehu na gari kai kurum shi kenan asali na jajallin bacin na ce dai sosai subka jullaye ake kiran zagancan kenan nasu an yanke hannu ga daga jani su sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai daga jarengi yanzu zan bayanin nawa wanda ya wuce kyawu da kyansa mai haskawa kun sani a halitta ba ba za a ban nawa kada ku kosa yanzu zan bayanin nawa amma dan saurara na ce a dan nusu sosai ce gomar nan to akwai barwayar da madari uku kenan to mu dau barwaya jabarin zancen kenan yaya an gai ne yan uwa a daini su sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai to aka zo da ruwa ma cikin kofin nan sai aka bai wa jo na fari zancen kenan sai ya ce ba a ba wani annabin nan na nan wani shi ma bai ce ai jamilu yana nan daga jadon Allah na ce a dan nusu sosai dan a ce kofin nan gwa ya yi yoko an kom da jamilun Allah yana da haskawa kun ga kyawun sai sanya su kai shekewa bayi shirwa ne bayan sa su kai shekewa Allah wannan kyawun idan ya kibta sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai da gwa ya wuce ma lokacin da ya yi komawa zam shekewa shi a kullun to karuwa yake da dadawa ya cika daha mai gidan gawawa shi ya shafa kwa kyawu ta zama kyawu sosai dan Allah kyawu mai jabbadi gaban maulana sallama ta mai sai ta ce rasul ina nan na jabo ne kallon kyanka ne kwa ina nan kaga kyau ba da haske cikin ba aljannan nan sallama suka yi wa jamilu sosai sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai in ado bana aljanna ka ji zancen sosai to ado ne na jikin sa ka ji zancen sosai shi ya haske aljanna ga jikan ji fa sosai gashi an ce zai sauka duniya shi ne sai aljanna ta yi hudo tana ta kuka sosai sosai sai ya ce ya Allah ga fa suna na sai aka dauka aka sa cikin fa aljannan sai to fa Allah Muhammadin aka sa sosai to da daukar sunan ta dauki sai ji sosai ta jakkawa annabi ka hadi sosai daga da yanzu a yanzu zan sake wani zance ga su ali amsar ta sai gidan yan zance rabbi shin fa da farko yake ba ko ko zance haske na su ne kwa ka amin da zancen sannu bawan Allah amin ba kai fari ba bai da ma farko to bare
ka ce gejin sa an cire duka komai nace cikin hasken sa duka alamu wallahi to cikin hasken sa shugaba ya kekire sannu gagara gasa dan rajin duka alam to so ka sosai sosai ya kekawa annabi ka hadi sosai dan gurin zan fuja jamilu ba a sanin ka dashi na dau baiti jamil akan kyawun ka banda Allah ba wanda ma ya san kyawun ka rabbi shi daya ne yayi baiti kan kyawun ka dashi kullun na ma salati ka kuma sosai